banka tusa. Ya zaki? Yan mata assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Zan tambaye ki ne a karo na biyu. Ina jin. Kuna zaune da saurayinki kuna cikin hira kawai sai kika ji ya banka tusa. Ya zaki? Wallahi zan yi face kawai kamar ban ji ba. Saboda in nayi dariya zai ji kunya ni ma zan ji kunya, zan ma fi shi jin kunya. To ai akwai wani bincike da aka yi kwanan nan a wani ƙasa ne dai na manta amma na ga clip din a Instagram kamar ma wani gidan jarida ne suka wallafa. Wai tusa yana ƙara dankon soyayya musamman ma ga ma'aurata. Tusa kuma mai wari. To kaga like yanzu tusan nan kowa yana yi. Kaga in mutum kina yi? Kowa na yin tusa. Kina? Like kowa na yi. Kaga in yayi ya fitar da shi waje. Kuma normal ne amma dai abun dariya kam. Amma dole ne sai an yi tusan nan kowa na yi. To shikenan. Maru da ku a comment section.